Assalamu alaikum masoya, barkanmu da wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu. Mu shiga Google Play Store namu kamar haka, sai mu shiga ɓangaren sacin, mu rubuta Uber off. Za ku ga ya bayyana kamar haka, sai mu dangwale shi. To kai tsaye idan mun gama installing nashi zai bayyana kamar haka. Abin da ya rage mana shine yanzu sai mu zo mu danna open. Idan mun danna open kai tsaye zai kawo mu wannan fuskar, sai mu saka ainihin email din da muke so mu yi amfani da shi da password nashi. Amma dai abin da nake so kar mu saka email din da channel din mu ke kai. Bayan mun gama danna sai mu zo mu nan ƙasa gefen dama inda aka rubuta sign up, sai kuma mu dangwale shi. Bayan nan zai wuce kai tsaye ya kawo mu wannan fuskar, sai mu ƙara saka email ɗinmu a nan layi na sama kamar haka, sai mu zo mu ƙirƙiri password wanda muke son mu yi amfani da shi na Uber of namu. Bayan mun kammala sa su kamar dai haka, ni gashi yanzu na saka lambobi ina ga 6 ne ko 8. To kai tsaye sai mu zo nan layi na 4 inda aka rubuta san, sai mu taba shi. To idan muka taba shi zai fara lissafi ne, sai mu yi sauri mu je mu duba akan email din da muka saka a wajen bude wannan Uber of din. Idan muka zo kai tsaye za mu samu an turo mana wasu lambobi haka kamar guda 4 ne, yawa ga sunan har an turo. Idan muka zo sai mu danna su kamar haka. Idan mun danna sai mu yi copy, mu dauke su sai mu maza mu koma can cikin Uber of din, sai mu zo mu yi pasting ɗinsu a nan. Kai tsaye sai mu zo mu danna sign off. Bayan mun danna kai tsaye zai kawo mu nan cikin fuskar Uber of namu, sai mu gashi an ba mu kyautar coins guda 1000. Sannan za ka danna subscribe ne. Idan ka danna zai nuna maka dukan email ɗinka, sai ka zaɓa da wanne kake so kana yi wa mutane subscribe, domin duk wanda ka yi wa subscribe guda ɗaya za ka samu coins guda 125. Sannan da wannan coins ɗin da kake samu idan ka danna mutane subscribe, da su za ka yi amfani wajen samun naka subscribers ɗin. Sannan wani abun burgewa kuma a wannan application ɗin, duk wanda ya ma subscribe bai isa ya yi unsubscribing ɗinka ba, domin yana daga cikin dokoki na wannan application ɗin. Wannan shine ma dalilin da yasa na ce kar mu yi amfani da email ɗin da channel ɗin muke kai. Yanzu dai zan ɗan yi shiru mu sa ido mu ga yadda ake tara wannan coins ɗin da kuma yadda ake amfani da su wajen samun subscribers. Alhamdulillah, yanzu bayan mun gama tara adadin coins ɗin da muke so mu yi amfani da su wajen neman subscribers ko kuma viewers ko likers, za mu zo nan
wa'annan abubuwa guda 4 na ƙasa sai mu danna wannan na biyun. Idan muka danna shi zai kawo mu nan inda za mu sa link ɗin channel ɗinmu a sama, sannan mu zaɓi adadin subscribers inda coins ɗinmu za su kawo mana, sai mu danna get subscribers now. Zai nuna mana mu jira nan da awa 24 za a turo mana abin da muka nema. Wannan shine karshen wannan darasin namu. Domin samun sauran bidiyoyin namu ku zo wannan channel tamu mai albarka Umar Big Boy Gombe TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu. Mun gode.